Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdulaziz Ezadi Garkuwa, wanda zai zo muku da labarin littafinsa na Tagwayen Jarumai. Ni ne naku Abdulaziz Ezadi Garkuwa, ni na rubuta kuma na wallafa na kuma karanta. Wannan littafi namu yana cike da faɗakarwa, nishaɗantarwa tare da wa'azantarwa. Abun Alajabi ga sunan dai. Ga wanda yake da bukatan jin littattafanmu zai iya tuntuɓa mu a kan lambar wayar mu kamar haka: 07034553015, ko kuma a tara a YouTube channel ɗinmu na Abdulaziz Ezadi Garkuwa TV domin samun daɗaɗɗen littattafanmu. A wani gari da ake kira Kankiya, an taɓa yin wani gagarumin yaƙi da mutanen wani yanki na wani gari wanda ake kira Jamrazu. Wannan yaƙi ya haddasa mutuwar mutane da dama, wasu sun raunata, wasu sun jakkata. Da yawan mutane sun rasa dukiyoyinsu, ‘ya'yayensu, mata kuma sun rasa mazajensu, wasu mazajen kuma sun rasa matansu. Kamal, ɗan sarkin yaƙin garin Kankiya, wato sarkin yaƙi Zubairu jarumi. Kamal jarumi ne, haziki ne, mai basiran gaske. Wasu ma suka yi mishi laƙabi da ya gado mahaifinsa. A cikin wannan yaƙi an kashe sarkin garin, wato sarki Abdul. Shi kuma sarkin yaƙi, fafatawarsa ta kai fafatawa har ƙarfinsa ya ƙare da shi da ɗansa Kamal. Sarkin yaƙi ya jikkata sosai ta yarda har baya iya tafiya, baya iya gane me ke gabansa da kuma abin da ke bayansa. Ganin an cin musu kuma an ci ƙarfinsu da Kamal ya yi, ya lura da cewa lallai ya kamata a ce ya ɗauke mahaifinsa domin su gudu su bar wannan gari. Haka Kamal ya cicciɓi mahaifinsa cikin jini ba tare da ya san me ke tafiya ba, ya nufi hanyar wani daji, ya saba shi a baya, ya fara gudu da shi. Tafiya ta kai tafiya, suna ta gudu, shi Kamal kansa bai san inda yake nufa ba, balantana me zai kai ya kawo inda zai je. Har gari ya waye, Kamal suna ta nisawa cikin ƙungurmin daji. Kamal ya tsaya ya lura tsaf cewa babu wani wanda yake bin su ko kuma ya fahimci inda suka nufa. Hakan ta sa Kamal ya nemi gurin da za su huta. Kamal bai yi wata ba, ya nemi gindin wata katuwar bishiya ya ije mahaifinsa sarkin yaƙi Zubairu. Sun gaji sosai, ga kishin ruwa, ga shi kuma mahaifin nasa ba shi da lafiya, yana buƙatar agaji na gaggawa. Haka ne ya sa Kamal ya fara waige-waige, yana ta hange ko zai ga wanda zai kawo masa agajin gaggawa. Amma sai dai kash, Kamal bai yi sa'a ba. Ya ta waiwaye, ya ga babu wani alamar ɗan adam da zai ke rayuwa a wannan gurin. Sarkin yaƙi Zubairu ya fara magana cikin jigata, yana cewa, ya kanan ɗana, ya kanan ɗana. Kamal bai yi wata ba, ya juya ya ruga da gudu, ya je durƙusa a gaban mahaifin nasa, yana kuka, yana sauraron abin da zai faɗa masa. Sarkin yaƙi Zubair ya ci gaba da cewa, ka yi haƙuri ɗana, kai kaɗai na mallaka a duniya a yanzu, saboda mahaifiyarka azzalumin sarkin nan ya kashe ta. Ya kashe sarki Abdul, wanda duk wani inuwar cinka da shanka yana ƙarƙashinsa ne. Sarki Abdul sanin kanka ne, sarki ne mai daraja, sarki ne mai adalci, sarki ne wanda ba a taɓa samun kamarsa ba, kuma jarumin gaske mai son al'ummarsa. Sarki Abdul
ɗa ɗaya Allah ya bashi wanda yake masa laƙabi da Salim Magaji. Salim Magaji rana ɗaya aka haife ku da shi, ɗan Sarki Abdul. Bayan haihuwarsa ne Sarki Abdul ya yanke shawara akan ya ba da riƙonsa da kuma ɓoyewa kowa haihuwar wannan yaro domin gudun abin da zai kai ya kawo. Wannan masarauta tana da makiya fiye da tunaninka. Masu son wannan sarauta ta Sarki Abdul suna da yawan gaske. Sarki Abdul ya tara makiya masu ɗimbin yawa. Sarki Abdul ya ba da riƙon ɗansa ne ga wani maƙerinsa wanda ake kira maƙeri Abdul Jabbar mutumin kirki ne, kuma al'adar wannan gari namu shine a duk lokacin da za a ba da riƙon yaro kaga an ba da takobi, to lallai ana yi ma mai riƙon wannan yaro ishara da cewa ba a yarda wannan yaro ya taso a matsayin rago ba. Kuma tabbas na ga daidai lokacin da Sarki Abdul ya ɗauki takobinsa ta zinari ya damƙawa maƙeri Abdul Jabbar. Da wannan nake so in maka nuni cewa duk inda Salim yake jarumi ne shi na gaske. Sabida haka ina mai yi maka wasiyar cewa ko da bayan babu raina ka nemi Salim a duk inda yake, zai taimake ka akan dukkan abin da za ka yi domin ku yaƙi wannan azzalumin shugaba. Ni yanzu ba ni da lafiya, ba ni kuma da tabbacin cewa zan iya tashi. Tabbas da ni za a yi wannan yaƙi na ƙwato 'yanci. Amma ɗana, ina yi maka wasiya da ka riƙe gaskiya ka kuma riƙe amana a duk inda kake. Allah zai taimake ka. Sarkin yaƙi Zubair ya fara tari, yana wani numfarfashi sama-sama kamar wanda ransa zai fita, wanda hakan ya matuƙar tadawa Kamal da hankali. Cikin firgici Kamal ya ce, Baba, don Allah kar ka tafi ka bar ni, bari in je in samu maka ruwa ka sha, don Allah kar ka tafi ka bar ni, ina zuwa. Kamal ya tafi gangaren wani kogon dutse a guje domin samo wa mahaifinsa Sarkin yaƙi Zubair ruwa. Kamal ya sha wahala sosai wurin samo wa mahaifinsa ruwa. Dawowarsa ke da wuya, ya tarar da babu mahaifinsa a inda ya ilinsa, babu shi, babu alamansa. Kamal ya ta waige-waige yana ihu yana ƙara, amma babu wani alamar mahaifinsa a wannan wuri. Hakan ya matuƙar ƙara tadawa Kamal da hankali don ganin cewa babu wani mahaluki da zai iya gani a wannan wuri. Kwanan Kamal 3 yana garari a ƙungurmin daji yana neman mahaifinsa, amma bai ga mahaifinsa ba, kuma bai samu labarin wanda ya san inda yake ba. Haka ya sa jikin Kamal ya sanyi, ya samu guri ya zauna yana ta sake-sake a cikin zuciyarsa. Kamal bai yi aune ba, barci ya ɗauke sa domin tsabar gajiyar da ya sha ta tafiya. Barci ya yi wa Kamal nauyin gaske. Cikin barcinsa ne sai ya ji alamar kamar motsin mutane a kusa da shi. Buɗe idon Kamal ke da wuya, sai ya ga wasu mayaka sun kewaye shi suna tambayarsa, daga ina kake? Ku ne ɗan leƙen asirin Sarki Salmanu ko? To lallai yau fataka ta ƙare, kuma ina mai tabbatar maka da cewa daga yau sai yau babu wani mahaloki da zai ƙara jin labarinka a duniya. Kamal kuwa bai iya ce masa komai ba, saboda shi kaɗai san halin da yake ciki. Haka suka kama shi suka ɗaure shi, suna wani jan shi sai ka ce ba ɗan adam ba. Haka suka tafi da shi cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Kwanansa 2 suna tafiya kamun su isa cikin garin Hajar al-Aswad, garin Sarki Salman. Sarki Salman sarki ne mai sauƙin kai, kuma mutumin kirki, kuma jarumin mayaƙi lamba 1 a cikin sarakuna. Da yamma suka isa cikin garin Hajar al-Aswad. Isar su ke da wuya, ba su tsaya wata ba, suka kai Kamal gaban sarki domin ya amsa tambayoyi. Isar su gaban Sarki Salman, suka kwashe duk labarin abin da ya faru suka faɗa masa. Sarki Salman ya kalli Kamal ya kuma ƙara kallonsa cike da mamaki. Me ya kawo sa cikin wannan daji kuma shi kaɗai ba tare da wani ba? Sarki Salman ya ce, kai yaro,
daga ina kake kuma me ya kawo ka wannan garin? Ina fatan dai ba sharri ka zo mana da shi ba. Idan ma sharri ka zo mana da shi, Allah ba zai taɓa baka nasara a kanmu ba. Menene labarinka? Ka labarta min labarinka domin in san matsayin da zan ijiye ka. Cikin mamaki Kamal ya ɗan ɗaga kansa ya yi wa sarki Salmanu wani satar kallo, ya ƙasa da kansa yana ta mamaki a zuciyarsa yana cewa wannan wani irin sarki ne da yake magana da bayinsa haka, babu wani isa ko nuna ɗagawa da tinƙaho, kai nunawa ma yake kamar ɗaya suke da fadawan nasa. Kai fara tana tsaf domin ta ji labari daga bakin Kamal. Kamal bai tsaya wata ba, ya buɗe baki ya fara bayani, ya kwashe duk labarin abin da ya faru ya faɗa wa sarki Salmanu. Sarki Salmanu ya miƙe tsaye yana ta duban Kamal cikin mamaki, ya matso inda Kamal yake, ya kewaye shi, ya ƙara kewaye shi, sannan ya fara tambayarsa cewa kana nufin ka ce min kai ɗan sarkin yaƙi Zubairu ne? Sarkin yaƙin sarkin garin Kankiya, Sarki Abdul Jalal? Kamal ya firgigib ya tada kai yana kallon sarki Salmanu cikin mamaki, ya aka yi san mahaifinsa, kuma dama ai neman mahaifin nasa yake, kenan watakila ma ya san inda yake. Kamal bai tsaya wata ba, ya fara tambayarsa, don Allah ina mahaifina yake, ku taimaka ku haɗa da mahaifina. Sarki Salmanu ya ce, mu ba mu san inda mahaifinka yake ba, amma tabbas zan taya ka ka cimma burinka. Lallai duk inda mahaifinka yake, inda yana raye sai an nemo shi, kuma za ku haɗu da shi da yardar Ubangiji. Shin ko ka san wane ne mahaifinka a wurina? Mahaifinka tare muka samu horo da shi a wurin kakanka. Tabbas mutanen kirki ne kuma masu gaskiya da riƙon amana kamar yadda sarki Abdul Jalal yake. Wannan yakin a yanzu kam ya dawo nawa. Lallai ko da me zai faru zan taimake ku domin tsaye da gaskiya mu kawar da zalunci a wannan duniya tamu. Kamal, mahaifinka bai taɓa baka labarin ɗan sarki Abdul Jalal ba, wanda aka ba da riƙon shi wa ƙasar da ke makwabtaka da mu? Kamal ya firgigi ya ɗaga kai ya kalle shi. Tabbas mahaifina ya bani labarin nan, amma ya aka ka samu wannan labarin cewa sarki Abdul Jalal yana da ɗa, bayan tun da aka haife sa babu wanda ya san cewa an haife sa, ko mahaifiyar da ta haife shi bata saka shi a idanta ba. Ya mai martaba sarki Salman? Sarki Salman ya ce, tabbas na san da wannan labari, ni ma waziri na ne ya tsegunta min wannan labari, kuma na yi bincike na tabbatar da haka. Wannan kada ya baka mamaki Kamal. Wasiyar da mahaifinka ya bar maka na cewa ka nemi ɗan sarki Abdul Jalal, wannan maganar gaskiya ce, kuma ya zama dole a kanka ka neme shi, domin ni kaina ina da tabbacin zai taimake ka akan wasu abubuwa da dama. To wani irin ma taimako? Shi da aka kashe masa iyaye. To ma ya kake kallon abin idan ya samu wannan labarin? Amma fa sai dai aiki ne ja a gabanka, don tafiyar tana da tsawo, tafiyar tana da nisan gaske, kuma tafiyar tana da haɗari na namomin daji, ga aljanu da 'yan ta'adda da za ku iya tararwa a hanya. To wai ma ta ya za a kai wannan tafiyar kai kaɗai? Ya zama dole in haɗa ka da dakarun sojoji wa'inda za su raka ka har ka cimma burinka na haɗuwa da Salim ɗan sarki Abdul Jalal. Wannan na kusa da ni shine Shamaki. Shamaki duk ya san wata hanya da za ta ɓulle da ku, kuma ya san sirrin dajin komai da komai. Sai dai ina so ka sani, bijirewa Shamaki ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Ku bi sannu a hankali, Allah zai taimake ku. Kamal ya samu farin ciki sosai don jin ƙwarin gwiwar da sarki Salmani ya ƙara mai, kuma da irin taimakon da zai masa. Hakan ya sa Kamal ya samu natsuwa sosai. Bayan haka ne sarki Salman ya sa aka ba wa Kamal masauki. Bayan Kamal ya sauka a masaukinsa, ya sami ruwa, ya yi alwala, ya yi sallarsa ta magariba da isha'i. Bacci ne a idan Kamal sosai,
don bai san lokacin da bacci ya ɗauke shi ba. Barci mai nauyi ne ya ɗauki Kamal kasantuwar daɗewar da ya yi bai samu bacci isasshe ba. Da asuba Kamal ya tashi ya yi wanka ya alwala ya sallah ya canza kaya. Kayan sun masa kyau sosai don kaya ne irin na jarumai. Bayan Kamal ya shirya tsaf sai Kamal ya fita. Domin kuwa yana so ya zagaya ya ga gari. Garin Hajar al-Aswad gari ne mai burgewa kuma suna zama cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Tabbas garin ya burge Kamal sosai yadda ga kowa na harkar shi ba ruwan kowa da kowa cikin farin ciki. Kai da ganin yadda Kamal yake tafiya ka san sadauki ne ba sai an faɗa maka ba. A cikin tafiyar Kamal ne sai ya ji ana kiran sunansa inda ya waiwaya cikin hanzari. To masu sauraro, Kamal zai ga mahaifinsa? Shin Kamal wane ne yake kiransa a bayansa? Sai ku biyo mu a na biyu don tarawa ku ji yadda ta kaya. Ni ne naku Abdulaziz Ezadi Garkuwa wanda ya kawo muku wannan littafi na Tagwayen Jarumai. Ina fatan za ku zama cikin ƙoshin lafiya.